yanayi shi ke saka a cikin tunani har ka je ka fada a cikin tarkon da ba za ka san kaje ba gashi rana ta sauri saboda garin ma nake so bari yanzu nan da Allah ka dai sauri da Allah dai sauri a gyara mu saboda ma ina jin labarin aikin ka wallahi ka iya aiki sosai shi yasa na kawo maka da Allah a samu da Allah a gyara mun shi yanzu nan da Allah ko ina ana labarin gyaran ka saboda sauri ma nake amma ga na wata taki tun daga wata unguwa zuwa nan na kawo maka gyara saboda gyaran ka gaskiya ina jin dadin sa sosai. Assalamu alaikum. Ni ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To gani nan zuwa gidan yanzu gaskiya malam aikin nan naka ba zai samu ba sai dai kai abu. Me yasa wani kira aka yi man gida na gaggawa da Allah ba za ka samu ba Allah ka dace mu ka gyara mun da Allah ka yi abu malam shike da abu kai. Sauri mu je dan Allah. A malam sauri kake yi ni ba aikin sauri in sauri kake yi kai ka sauka ka bani wani. Haka zaka ce ma? Haka zan ce ma dan ban gaga. A shi wannan saboda wannan malami zai kai za ka wani yi kan mutara ya hakuri bai kira a gaskiya malam wallahi bai yi wa wallahi malam shi ba su shi kai za ka wani kai maka ce sauri yake yi ya kan bugu da mai a ɗari ko kai sauri da gari ta ba ya hakuri gaskiya malam ni dai gaskiya ka Allah ya isa ɗakin kace tana nan hannu ga Allah naƙuda ta kama ta yanzu haka tana can asibiti na sa an kai ta ana kokari a je can a nemi magani ana ta kiran ka ba a samu ba yanzu ka zama wajen sauri har na mance ba ɗauko buta ba kai sauri ka ɗauko buta ka same ni asibiti ko kuma ka daɗe ni ma ta yi hata zan yi yanzu taimakon da za ka yi man ka je asibitin zan zo in same ka zan je in nemo rancen kuɗi yanzu kai malam Iliya yanzu dai gan ka daɗe dai ni ma yana da wani uzuri gaba na an ka daɗe ta ta hazan to ni na ma amfanin ɗauko butan nan tun da ni da wanda kuɗi matata tana asibiti bari in je in nemo rancen kuɗi yanzu in gani na ma kasa gane gidan wallahi ni ban sani ba assalamu alaikum malam wallahi Allah malam tambaya nake Allah ya sa da Allah tun da sahi nake ta yawo an mun kwatancen ko gidan su malam Ilyasu mai shushana to ni na gasa ba ma gane gidan ba wallahi amma mai gida lahiya kake neman gidan wallahi ba lahiya ai da kaji an zo neman mutum haka a uzurce ai ba lahiya ni ne malam Ilyasu amma me yake faruwa malam kai ne malam Ilyasu to zo ka ni malam Ilyasu malam Ilyasu abinda kai ta yi wajen ka
na dawo wajen aiki ne na ga ɗanka ya taso makaranta mashin da mai mota sun buge shi. Inna lillahi. To Malam Ilyasu ba wanda ya tsaya. Yanzu ni ma na samu ɗauki yaron na kai shi asibiti. To an hana ni in ga yaron nan. Shi ne wani yaro ɗan makaranta ya ce ai ɗan Malam Ilyasu ne mai shushana ga shi ya ku. Na botun da sai harke neman gidanka ban gano gidanka ba. Yanzu Allah ya sa Allah ya haɗa da kai. To yanzu haka yaron ne yana raye bai raye Allah wa Allah. To don haka yanzu asibiti ana can ana jiran ka Malam Ilyasu a jera kuɗi asibiti. Malam Ilyasu a jera kuɗi asibiti yaron nan a ceto da shi. Na baka lahiya Malam Ilyasu. Ubangiji kuma Allah karo lahiya Allah karo tsara gaba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ni yanzu da me daki na zan ji ko kuma da dan dana ma da aka gudu. Ka fada a cikin tarkon da ba za ka sakace ba. Gashi rana ta yi zafi inuwa tana kuna. Me gida na yi aka kulle man gida? A cikin tarkon babana ne ya ce ya gama baka dama ta ƙarshe saboda baka son biyan kuɗin haya. Saboda haka zuwa an jima ma zan dawo ba turo ma kayan ka. inuwa tana kuna. Ya zanayi ne tunda na fada cikin. Inna lillahi bala'i saman bala'i. Amma bari in je wajen Alhaji kashe kunya ko bashi da ruwa ma ne ya ban. Ni wannan bala'i da wane zan ji ma.